kuma shi tsohon sarki ai bai wa mahaifansa adalci ba. A sa maka kilif ɗin bidiyon za ka ji ana ta kunduma ashar a kabarin babansa. Wannan ya zama ɗan halak kenan. Ga abin da ya ja ka je yanzu ko yanzu aka sa za ka ji ana ta ɗura a shari'a a kan kabarin babansa. To kuma ya gayyato mutane, ana so yadda za a kashe mutane domin a naɗa shi ya zama sarkin sojoji da sarkin 'yan sanda, babu hakimi ba zagi, sai 'yan ɗura a shari'a da ake akan kabarin babansa. Duk abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na rashin daidai akan harkar Kano an ƙulla shi ne a ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, domin dufti gwamna ya tabbatar mana har ya ansawar gidadanci. Ita ce ya mamanta dufti gwamna yana da abin da ake cewa immunity, ba shi da iko ya yi masa komai. Duk da waɗanda aka haɗa baki, waɗanda aka je za a ruguza Kano a ofishinsa da tsohon gwamnan jihar Kano, wanda shi ya yarda ma a kashe kowa domin burinsa ya cika. Shi tsohon sarki da aka tsige ya manta cewa yadda suke da wancan sarkin shine ɗan riƙe jaka, shine duk abin da ya faru ma a jakar komai dai shi yake yi, shine kuma suke yawo da shi. Sannan aka zo aka cire shi daga sarki, aka yi wulakanta shi, aka ɗauke shi aka shi loko. To a cikin adalci na gwamnan Kano Abba Kabir, kullum muna faɗa Abba ka isa gwarzo, don komai ake bukata kayi. Bai kai shi loko ba, bai ɗauke shi ya kai shi Ilori ba, ya rabu da shi ya koma ya haɗa da maƙiyan Kano. Aka yi hayar makiɗan na gargal waɗanda sa ɓata aikinsu su ɓata su haɗa ba za su raba ba. Aka je aka yi hayar jirgi na private a hannun wanda suke yin haya. Aka haɗa baki da tsohon minista na Abuja ɗan wajejensu, abokinsa da yake kaiwa yana kawo abinda zai faɗa daban, abinda za su faɗa a fili daban, abinda za a faɗa an je can daban. Aka haɗa baki domin a wofantar da Kano saboda ba garinsu ba ne. To shine muke tabbatar musu da cewa su ba su isa mu ji tsoronsu ba. Kano garinmu ce, kuma sarki Sunusi idan ba za su manta ba gaba yake da su akan komai. Shine sarkin da aka cire sai da aka kwan uku yana daga cikin gidan gwamnatin jihar Kano, an saka motocin 'yan sanda in ya zo shiga a kama shi. Wannan kwaram ɗin ba yau muka fara ba, ba yau ya fara ji ba, ba kuma yau ya fara fuskantar wulakanci na wulakantattu wanda suke son su wulakanta mutumin da yake da daraja. Sanata, kai batun jirgi, ta ina kuka san inda aka samu wannan jirgi da kuke magana a kai? Babu wani abu ɓoyayye, hatta mai jiragen an san waye, mun san lambar jirgin da ake yi na waye, ba wani abu bane a ɓoye a Najeriya. Abu ne da aka je aka shirya domin a zo aka ɗauko soja, ga birnin Gwari ba ta shigowa, ga abin da ake a Zamfara da Kebbi da Sokoto, ga abin da ake a gefen Katsina wajen Jibiya. Aka ƙi kai soja nan, aka kawo soja nan a harba mutane, a kawo sarkin gangan. Suka zo suka ɓalle gida na mallakin gwamnatin jihar Kano, suka ɓalle gida suka shiga, wanda kuma wannan duk za a biyo baya ba'asi daga baya. Kuma shi tsohon sarki ai bai wa mahaifansa adalci ba. A sa maka kilif ɗin bidiyon za ka ji ana ta kunduma ashar a kabarin babansa. Wannan ya zama ɗan halak kenan. Ga abin da ya ja ka je